Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda wasu suka nemi da na yi bidiyo akan yadda ake wannan game ɗin na Catizin. So wasu ma already suna yi amma ba su fahimci ya game ɗin take ba. So abu na farko shine idan kuna shiga za ku ji akwai wani sound yana fita kamar haka. Ko? So in kana son wannan sound ɗin shi kenan, ko ba ka son sa za ka zo nan ka taɓa wannan ƙararrawar. In ka taɓa ka kunna, in ka taɓa ka kashe. To ita wannan game ɗin kamar maths take. Maguna ne za ku na gani a nan kowacce da lambarta. Gashi nan ga mai lamba 11, ga mai lamba 12, haka. To abin da ake so shine duk wata mai lamba iri ɗaya za ka dinga haɗa ta da ƴar uwarta. Mai lamba 11 ka ɗauko ta ka ɗora ta akan mai lamba 11 sai su baka lamba 12. Sai ka ɗauko mai lamba 12 sai ka ɗora ta akan ƴar uwarta mai lamba 12 sai su baka lamba 13. Sai ka ɗauko mai 13 ka ɗora ta akan ƴar uwarta mai 13 sai su baka lamba 14. Kun gane? Sai ka ɗauko mai 14 ka ɗora ta akan ƴar uwarta mai 14 sai su baka lamba 15. To haka lissafin yake yi. Ina fatan kun fahimta. So idan kun ga idan na ɗauko na ɗora shi akan ɗan uwansu ina ɗan ba da space gashi nan ba mage, nan ma ba mage, nan ma haka. To amma akwai wani kumbu da yake saukowa gashi nan kun ga ya sauko zai buɗe zai ba ku mage mai lamba. Gashi nan za mu gani lamba nawa zai bada. Gashi nan ya bada mai lamba 11. To nan ma za ku ga babu. To in irin hakan ya faru sannan ga hannu nan shi da kansa ya nuna muku ga abin da za ku wannan hannun. Yana nuna ma cewa ga lamba 11 ga ƴar uwarta nan ka janyo ka haɗa su. So bayan ka ɗan cinye ka ɗan babbar space babu, so za ka taɓa kan magen nan. Ni da yake na ƙarar da nawa to ko na taɓa ba zai fito ba. To za ku na tattaɓawa. Za su na fitowa sai ku dinga haɗawa. In kun haɗa sai ku ƙara taɓawa har sai sun ƙare. Idan ya ƙare zai rubuta wannan rubutun gashi nan not enough babu kenan sai ka ɗan jira sai ya taru. Idan ya taru ma za ku ga da kansa kamar yadda hannun nan yake nuna ma cewa ka ɗauko lamba 11 nan ka haɗa ta da ƴar uwarta 11. To za ka ga wannan hannun yana nuna ma nan wajen ka taɓa nan. Ma'ana akwai mage da ta fito. So abu na farko kenan. Abu na biyu shine wanda yana da matuƙar muhimmanci shine za ka shiga wajen an ɗin nan. Gashi nan za ku shiga. Idan kun shiga so sai ku taɓa nan. Za ku taɓa nan. To ga abu nan guda biyu connect Twitter da connect wallet. Ku tabbata kun yi wannan guda biyun. Ku tabbata kun yi wannan ɗin. So na san kusan kowa ma yana da Twitter ko? To da ka taɓa za ka je ka yi connect da Twitter ɗinka sannan nan ka zo ka yi connect da wallet ɗinka. Telegram wallet ko Tankifa. Idan ka gama connect ɗin sai ka zo akwai tax a nan. Gasu nan kowanne za ka gani za su na baka fish. Kun gani yana da fish guda ƙwaya 12 kacal. So in ka zo za ka yi tax ɗin nan ga mai fish 100 gashi nan za ku gani gasu nan. Za ku ga tax ɗin. Wasu za su yi kamar wannan za ku ga sai mai Telegram Premium. So amma wasu za ku ga za su na yi haka za ku bi ku ci wannan tax ɗin. So bayan kun ci wannan tax ɗin akwai sai ku dawo cikin game ɗin taku. Akwai fishing da ake yi. Idan ka tara wannan fish ɗin za ka zo nan inda ka sa fishing ɗin za ka taɓa. Za ku taɓa shi. So wato in ka taɓa zai zo kai kanan. So amma ya karo na fish ɗin ni kun gaba da shi digi ɗaya za a ɗauki guda 84. So in ka shi ka taɓa start ɗin nan wannan abun zai je ɗan yi zabari. Zai je kamo ya danganta za ka iya samun kifi. Za ka iya samun coins. Za ka iya samun gashi nan dai ya danganta da abin daga wannan. Sannan akwai transaction da ake yi. Za ku ji wani ya ce ya siya wa magunansa abinci ya kashe kaza. So abin yana ba ku mamaki. To ba wani abun mamaki ba ne ba shine. Da na so a bidiyo na gama muku bayani to amma na ga bidiyon bai tsayi ba to bari muku bayaninsa. So za ku koma wajen an ɗin nan. Za ku zo earning ɗin nan. So kun zo shiga earning ɗin sai ku zo akwai transaction da ake guda biyu saboda haka mutum ya tabbata yana da ton. Kaɗan sai ton ɗinka na 2000 ma zai ɗan ishe ka har lokacin da za a gama wannan mining ɗin wannan game ɗin. So in ka sai ton ɗinka za ka zo gashi nan guda biyu nan za ka yi wannan da kuma check-in ɗin nan. Yana da matuƙar muhimmanci domin maybe ana sa rai za su yi la'akari da shi wajen bada wannan ɗin yayin da aka gama game ɗin. So za ka zo ka wannan kamar check-in za ka taɓa. Already daman ka yi connecting da wannan ɗinka wallet ɗinka.
already ka riga ka yi connecting da wallet ɗinka. So da yake na yi connecting da Bitget, to kawai sai ya shigo da ni Bitget. So gashi nan zaka zo you have received first payment. So to zan zo ne confirmation wannan ya yake da suna wannan payment ɗin. So sakamakon na yi connecting Timekeeper ɗin ta na shigo da ita cikin Bitget. So shi yasa already kawo ni cikin Bitget ɗin ne binne wannan transaction ɗin. So gashi nan bayan ka gama za ka dawo ka shigo cikin wannan ɗinka. Gashi nan yana ta zai confirming na transaction ɗin. Zai confirming gashi nan yana confirming. So in baka da ton ba zai yi ba, dole ka nemi ton. Kuma gashi nan na samu 130 sai ka zo na biyun nan. So ko da baka da ton ɗin, wannan na biyun yana da muhimmanci. Akwai free da suke bayarwa guda 4 shi nan free. To suna bada wannan free. Wannan ko wannan alamun ɗan abu mai ɗan dodo nan shine combo, wannan abin da yake kawo magunan nan wanda yake sauka za ku ga ya kama gida lamba. So in ka taɓa wannan za su baka kyautar guda 4 za su sauka a wannan ɗinka. Saboda kai ka taɓa shi yana sun baka. Sai na biyun nan shi kuma ɗan gas fee suke ɗan bukata na ton, za a baka wannan kumbon guda 24 da kuma kyautar wannan ɗin. So saboda haka in baka da ton sai kai na kwaya 4 nan kullum suke badawa. Sai mu dawo. So za ku gani yanzu in na haɗe wannan za ku combo ya sauka. Gashi nan ya sauko. Gashi nan to in na ƙara haɗewa ina haɗewa yana saukowa adadin da aka bani ya gama. In guda 4 suka bani wannan. So ina haɗewa suna sauka har sai ya kai wannan guda 4. So ga na 4 nan ya sauka. So already dama lokacin da na shigo sun bani kyautar guda 12. So za ka yi taɗe su. Shi nan za ka yi ta nan. Kun gani? Sai kun haɗe su. To sannan wannan kamar yadda na muku nan wajen. Idan kun gama haɗewa ya zamto cewa babu wata lamba da take da ƴar uwa, to za ku taɓa nan ko kuma ku jira wannan kumban ya sauka. Za ku ɗan jira duk bayan na gaba ya wuce minti 1 ne zai da saukowa yana kawo muku maguna masu wannan. To kun gani? So gashi nan to gashi nan hannun ga dukansa ya nuna ma za ka ɗauko ta ka janyo ta ka dakata nan. Sai ka ɗauko 12 shi haka wannan. Ɗauko 13 shi nan 14 babu 14 kwaya ɗaya ce. 15 ma kwaya ɗaya ce. 15 gashi to sun nuna mun gashi nan. So sai 16 sai 17 babu. To kun ga yanzu babu wacce take da ƴar uwa. To in hakan ya faru za ka ɗan jira wannan kumban ya sauka ko kuma in ka da uzuri kuma shikenan ka riga ka ɗan gama aikin da za ka yi tunda ka duka haɗe su ka wannan. So za ka jira. Yawwa sai maganar label. Wasu da yawa san a label da suke ba. To shi label ɓangare biyu ne. Magen da tafi kowacce lamba so shine label ɗinka. Misali yanzu mu nan ina ga magen da tafi kowace lamba shi ta ce 17 ko? 17 ita ce tafi kowace 19. Gashi nan 21 kai. 21 ita ce lambar tafi kowace a cikin magunan. Saboda haka label dina zan iya cewa label dina ina label 11. Akwai kuma na biyu shine nan wajen. Za ku je ku wannan. Za ku shiga. Kun shiga kun ga ina gold. So kun ga na baro silver, na baro wannan bronze. So na je silver yanzu ina gold. Gaba zan fada platinum, zan shiga diamond, zan shiga master, zan shiga royal. To royal shi ne na ƙarshe. So da haka in an ci label zai ya rabu kashi biyu ne. Adadin lambar da magen ka take da shi. Yawa idan kuna ga wannan katon ya fito ko wannan biyu nan sun fito ku ringa taɓa su. Sai ku taɓa su. Kun ga wannan idan kana da fish guda 50 kun amfani wannan tax din da ake ba da fish din nan. To kun ga guda 50 za a baka wannan kumban. Za a baka kumbo guda 12. Idan kuma free za ka yi kumbo guda 4. Idan kuma za ka yi transactions zan ɗauki gas fee na ton za su ba guda 8.
saboda haka da fish ɗin ya kai guda 50 ina taɓa nan wannan kumban za su sauka guda 12, amma saboda maganin da shi zan taɓa guda 4 free, shi guda 4 free. Saboda haka idan wannan abin ya zo muku ku ringa la'akari, idan kuna da fish da yawa ya kai adadin 50 to ku danna wannan su ba guda 12, idan ba ku da shi to ku danna mai free guda 4 sai ku taɓa. Kawai nan suna sauka to za su sauka, to kwaya 4 ne za su sauka, bari ku gani shi nan. To kun ga biyu sun ƙara sauka, to kun ga space na amma wani bai sauko saboda kwaya 4 ne. To da ce mai 12 ne aka ta sauka ina ta haɗewa har sai na gama. Saboda haka idan kuna yi ku ga wannan katin sun fito, ku taɓa su za su ba ku, in kuna da ton shikenan za ku yi transaction, in kuma kuna da fish sai ya kai adadin guda 50 sai ku taɓa ni 50 nan, idan kuma ba ku da shi sai ku taɓa na free ɗin. So wannan shine, wanda bai gane ba zai iya yin tambaya. So wannan dai shine.